Assalamu alaikum warahmatullah. Amma alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa Hajjaju, barakatuh. barka da wannan lokaci. Yawwa barka ka dai. Me sunan malamar? Sunana Sadiya Musa wacce aka fi sani da uwar soro. To, wannan mun zo ɗaukar wani aiki ne. Me sunan aikin? Waye sirki? To, wani irin rol kike bugawa a cikin fim ɗin waye sai? Mata Alhaji. Alhaji, gaskiya ne. To waye producer na wannan fim ɗin? Ni ce nan Sadiya Musa uwar soro. A'a, ki ce Hajjaji ce ba mu sani ba, akwai kuɗi a ƙasa. Manna. To waye ke ɗaukan shirin shi wannan fim? Kamal H mai katifa. To, kin ce kin buga rol ne na mata Alhaji. To za ki ɗan gaya mana kaɗan daga cikin ya labarin yake? Wannan labarin yana da kyau, yana da sarƙaƙiya, sannan zai wayar da mutane kai fiye da yadda suke tunani. Yaro, babba, mace, namiji, kowa da ɗa da uwa da kowa za a iya zama a kalla saboda faɗakarwa ne da wayar da kai ga kowa. Na tabbatar magidanta, ma'aurata za su sha'awar wannan fim ɗin na waye sirki. To yanzu idan muna so mu lalubo shi wannan fim ɗin a wace channel ya kamata mu neme shi? Channel ɗinmu tana nan ba ɓoyayya ba ce, Kamal H mai katifa channel. To, ko kuma a ce mai katifa TV ko? To mai katifa TV. To, masha Allah, Ku danna saboda mana ƙararrawa sannan ku yi mana subscribing don jin daɗin kallon wannan wasanni da muka fara sa ko in ce wannan ayyuka namu mai farin jini. Na tabbatar in ka kalla wannan satin zaka so gobe a ce ka maimaita. gaskiya ne. To wai a shi rol ɗin ba a fito da tsari kamar na munafunci baka da sauransu? Ina nan da babban munafukan kawa. To. Tana nan tana buga rol ɗinta. Ita Munafuka ce. to shikenan za mu ga kowa ce Allah saka da alheri. Amin.